Babu Jibo Ibrahim mai magana da yawun kotunan jihar Kano, wannan magana ta kisan gilla da aka yi a Ciranci. Mutane sun zira ido su ga kuma bangaren shari'a me za su yi bayan su 'yan sandan jihar Kano sun samu nasarar kama waɗannan mutane uku da ake zargi. Wani tabbaci za a bayar cewa lalle idan an kawo waɗannan mutane gaban kotu za a yanke musu hukuncin kisa kuma a yi abin nan a bayyane a yi ta ƙare. To gaskiya ne kamar yadda ka faɗa babu shakka mu abin da kotu za ta karo za su shine tabbatar da ganin cewa an ga adalci. A adalci shine jigo shine abin bukata abin bida ga shari'a. To in Allah ya yarda kamar yadda dama ake yi duk wata shari'a da ta zo gaban kotu musamman a wannan jiha tamu to daga bangaren mu za mu tsayin daka mu ga cewa an tabbatar da adalci kamar yadda yake a cikin jadawalin doka. Kuma alhamdulillah ai a baya da yawa sun faru. Misali akwai kes ɗin wanda ya kashe wata yarinya Hanifa wanda daga baya aka yi ta faɗan maganganun nan aka tafi kotu matakin farko aka tafi ta biyu wanda a halin yanzu aka tafi matakin ƙarshe. To abin da ya kamata mutane su wannan uzuri shine wato ita kotu ita cike da alhakin gudanar da shari'a akan kowace irin laifi da aka riga aka gudanar da bincike daga gun 'yan sanda aka kawo gabanta har zuwa matattakala kuma zuwa matakin ƙarshe. Kuma daga ƙarshe duk wata dama da ake ba wa mutum in aka bashi ya kure kuma aka tabbatar da hukuncin abin da yake girba abin da ya aikata shi zai girba to daga wannan lokaci kotu ta gama nata zai koma bangaren masu zartarwa. A masu zartarwa wannan su ne suke da ikon rattaba hannu a je a tabbatar da ganin an tsaye da hukuncin abin da mutum ya aikata ya girbe shi. To ina dai tabbatarwa al'umma da su 'yan uwan waɗannan bayan Allah da duk wani abu ya samu ya shafa ba ma wato mutanen unguwar ko kuma 'yan uwansu ko mutanen jihar Kano ko duniya ga baki ɗaya don duk wani mai burbushin imani wannan abin ya taɓa shi a zuciya kuma ya yi Allah wadarai da tir da irin waɗannan abubuwa da suke ta faruwa musamman a wannan jihar tamu ta Kano. Kuma ina tabbatarwa al'umma cewa insha Allahu za mu yi tsayin daka mu ga cewar duk wani process na tsarin shari'a da doka ta tanadar an bi shi kuma an tabbatar da adalci kamar yadda ainihin wato yake a cikin jadawalin doka. Kamar yadda ka faɗa cewar makashin Hanifa Tanko an yanke masa hukunci kuma wataƙila yana jiran wakafi da ita da shi kansa wanda ya kashe mutane a masallaci a garin Gadan a Gezawa. To duka mutane su abin da suka fi so shine kawai ana yanke hukuncin na kisa ɗin nan a kashe mutum kamar yadda shi ma ya kashe. Gaskiya ne. To ita shari'a dama adalci take tabbata ko da mutum ya aikata laifi shi ma a bisa tsarin doka ana so a tabbatar masa da adalci. Shi yasa ko da a tsarin musulunci zaka ga ko da abin da yake halak ne na ka yanka ka ci to sai aka ce idan zaka yanka musamman ma ko kaza ne kaga dai ita ce ake ga yar karama kuma amma tun da rai ne da ita idan kuma ya halatta mutum ya ci to in zaka yanka kaza a musulunci sai aka ce ka wasa wukar ka wasa abin yankanka saboda kar ka wahalar da abin da zaka yanka. To haka tsarin shari'ar yake tafiya. Ko da mutum ya aikata laifi ya tabbatar da cewa aikata laifi to za a bi wani tsari kuma don a tabbatar da cewa an yi masa adalci akan ainihin abin da ya shuka don ya je ya girbe shi kamar yadda yake a cikin tsari. To Baba Jibo wasu sukan ga cewar mutanen Kano sun hazzala kuma fushinsu ya zo wuya. Akwai wani misali yanayi da za ku yi shari'ar nan a ɓoye tunda ana ganin mutane har sun fara cewar idan ba adalci ba za su ɗauki mataki ko kuma a wani yanayi na cewar mutane an rarrashi mutane sun yi haƙuri har a kai ga matakin da za a yanke masa hukunci? Rarrashin da nake wa al'umma shine babu shakka ba wasu ba su kansu alƙalin da zai yi shari'ar da waɗanda za su yi shari'a duk wannan abin ya taɓa su a cikin zuciya ta su. To amma dole ne akwai tsari na gaya ma tunda ba zaman ta ci barkatai ake ba sai an bi salon doka. To haƙurƙurtar da al'umma zan yi cewa su yi haƙuri kamar abubuwan da suka faru a baya duka za ka ga an ɗauki matakin an yi haƙurin kuma an je ga cimma nasara. Abin da ya rage daga matakin kotu shine a tabbatar da ganin cewa an yi shari'ar kamar yadda tsarin doka ta nadar da ita. Idan aka yi gaugawa aka je aka yi hukunci ba bisa ƙa'ida ko kuma yadda doka ta shimfiɗa ba to babu shakka za ka samu wannan hukuncin zai zama to rusasshe ne ko da an je kotu ta sama. Saboda haka maganar jan kafa a shari'ar. Insha Allah ai kamar waɗannan irin ƙararraki ne waɗanda suke da buƙatar kulawa ta gaugawa tunda ƙararraki ne da suka ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya. Saboda haka akwai special treatment da ake bawa irin waɗannan ƙararraki
wanda a baya can an riga an yi akwai dan China da ya kashe wata akawa duk an ga yadda aka yi sauri aka yi wa'annan shari'un a cikin lokaci kuma har aka ida su a matakin farko da mataki na biyu har aka tafi kuma mataki na uku. Amma yanzu kuna sanar cewa mutanen Kano sun zira muku idanu ko? Insha Allah ai shi ne ake ba su tabbacin cewar mu dai daga bangaren kotu in Allah ya yarda musamman ma a wannan lokaci yanzu da ake gabatar da wato overhauling ko kuma ce wato zazzaga da gyara da ake a wannan bangare na shari'a to babu shakka za mu tabbatar da cewa mutane za su yi wato mamakin ganin yadda za mu rungumi wannan shari'a kuma za mu ida ta a cikin lokaci in Allah Ubangiji ya yarda. To muna godiya Allah ya baku iko.